What? A to shi ke nawa sai ya baka wani. Yau ko kai ba mu fara mu yawwa. Nawa ne ya kai nawa? 5,000. No. Wata tankiya ta matata. Wallahi na fara jin sai dai su wannan abu ne ma. Domin ni ma da rika kida. Ha wannan yaro yayi kyau. Ya Allah gode Allah taimaka. Allah taimaka. No. Kalangu.